يظلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يعلونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. منا والله مي جرما دوكاكا غوديا ما حليتن دكان حليتو مي كوا مي كومي دي نونا منا wannan yammaci mai albarka ta asabar tara ga watan Ramadan. Hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1441 wanda ya daidai da 2 ga watan 5 miladiya kamar yadda ake faɗi shekara ta 2020 daidai. Zamu dora karatun mu na tafsirin Alkur'ani daga inda muka tsaya a shekaran jiya Alhamis, saboda jiya bamu samu yin karatun ba sakamakon babban rashi da muka yi na dan uwa abokin aiki shugaba cikin shugabanni na wannan kungiya wanda Allah madaukakin sarki ya karbi rayuwarsa, shine shugaba Hashim Usman, Ubangiji Allah ka gafarta masa, shugaban ajeje local government na wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, wanda ba wai mu muke fada ba, Allah mai girma da daukaka ya ba da sheda ta harshen bayinsa dangane da shugaba Hashimu har ya fi tunanin da muke yi ma a kansa. Ba shakka mun yi rashi, amma kuma ko a karatun baya mun karanta Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban mu'ajjala. So sakamakon wannan mu musulmi ne, kuma mun yadda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. So idan ya shafe mu, duk yadda muka shiga damuwa dole hankalinmu ya koma jikinmu mu tuna da waɗannan nasoshi, mu kuma taya shugaba Hashim murnan irin yabon da Allah ya sa mutane suke masa. Allah ka kar'a masa wannan shaida, Allah ka ji kansa da rahama ka yafe masa, zuriyarsa kuma Allah ka kama al'amarinsu gaba ɗaya, maza da mata Allah ka yi musu albarka, Allah ka yafe masa da shi da sauran 'yan uwa musulmi duka waɗanda suka rigaya mu gidan gaskiya, kamar Dr.
Al-Qasim dake Potiskum da kuma alwani limamin macen wajen kasar Zaria duka su ma dai da wanda muka iya tunawa da wanda ba ma tunawa Allah ka kafarta musu Allah ka gafarta musu mu kuma in tamu ta zo ka azurta mu da cikawa da kyau da imani wannan tafsiri kamar yadda muka faɗa yana tahiya ne karkashin tsare-tsaren wa'azi da karantarwa da wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'ah kamatu sunna take gudanarwa wacce Allah ya nahi babban malamin mu Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya da kafawa sannan kuma a yanzu muna gudanar da aikin ne karkashin jagorancin shugabanmu na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir to muna roƙonka ya Ubangiji iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na ilimi da na jagoranci Allah ka gafarta musu musamman wanda ya kafa wannan kungiya Allah ka ji kansa da shi da malaminsa Sheikh Abubakar Ahmad Gumi jagoranmu kuma Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir Allah ka bashi kariya ka taimake shi kai masa jagora taimake dukkan mataimakansa a mataki na majalisar malamai gudanarwa da kuma agaji wannan tafsiri muna roƙon Allah ya taimaki kwamitin wannan tafsiri su ma kokarin da suke yi Allah ya ba da gagarumin nasara su kuma masu ɗaukan wannan karatu da kokarin da suke wajen ingantawa su ma Allah ka taimake su ka saka musu da alheri masu taimakawa da dukiya ko mai karancinsa kuma ko mai yawansa don tabbatar da nasarar yaɗa waɗannan karatuttuka Allah ka taimake su musamman waɗanda suka ba da makudan kuɗi don a sa a gidan rediyo ko don a sa a tashoshi na talabijin Allah ka taimake su wannan masiba ta COVID-19 Allah ka kawo mana ƙarshenta shugaban Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari Allah ka yi masa jagora ka ɗora shi akan daidai ka ba shi ikon yin ayyukan da zai taimaki al'ummar wannan ƙasa kuma ka azurta shi ka kewaye shi da mashawarta na kwarai duk miyagun da ke tare da shi Allah ka raba shi da su ka kawo masa canjin su da mafiya alheri ya Ubangiji kar ka bar shi da labaransa don shi dan adam ne ajizi kar ka bar shi da tunaninsa don shi dan adam ne ajizi Allah ka shiga cikin al'amarin shugaban Najeriya ka kuma ba shi lafiya ka kare shi to yau insha Allah za mu ci gaba da tafsirin mu inda muka ajiye a karatun mu na baya wato na shekaran jiya kenan ina zamani akan aya ta 118 ko inda Allah mai girma ya daukaka ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la tantakhidhu bi dhanan min dunikum la ya'lunukum khabala لا يعلنكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون تونا آياتا wato 118 a cikin wannan sura ta uku suratu Ali Imran Allah yana kira ga masu imani ne cewa a duniya ba kowa bane masoyinku idan kuka kuskura kuka rike kowa a matsayin masoyi to za ku yi nadama shi yasa Allah ya nuna musulmi dan uwan musulmi ne in ka samu daman taimakawa to ka tabbatar da cewa musulmi kake taimakawa a matakin farko kafin kuma taimako na wajibi wanda ya zama dole kai masa koda ba musulmi ba sai kai masa wannan ayar an saukar da ita ne saboda sababi kamar haka akwai wasu mazaje da cikin musulmi wanda suke alaka kwarai da wasu daga cikin Yahudawa saboda mai lima bainahum min alqarabati wassadaqa saboda abin da yake tsakaninsu na kusanci da abota waljiwari warada ko kuma a makwabtaka ko shayarwa fa anzalallahu hadhihi alaya
sai Allah madaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi wana ahu an mubadanatihim yahana musulmi bada sirrin sama wanda ba musulmi ba kazo kana fayyace sirrin ka filla ga wanda ba musulmi ba musulunci bai yadda wannan ba don me khawful fitna alaihim dan tsoron fitina kada idan kuka rika bada sirrin ko waɗanda ba musulmi ba su kulla muku makirci sai Allah mai girma da daukaka ya ja hankalin musulmi ya ce ayyuhal ladina amanu ya ku waɗanda suka yi imani la tattakhizu bitanatan min dunikum kar ku yadda ku riki wasu amintattu keɓantattu masoya na kut da kut a wajenku in za ku riki irin wannan to musulmi ƴan uwanku saboda haka in kai babban mutum ne mai dafa maka abinci su zan musulmi ne in kai babban mutum ne sakataren da ke maka rubutu su zan musulmi ne in kai babban mutum ne mafi yawancin security ɗin da suke kulawa da kai su zan musulmi ne wannan magana ta Ubangiji ce bawai ina magana ne da akan constitutional law ba in kuna maganan dokokinku na ƙasa wannan can gare ku amma wanda ya san komai shine Ubangijin halitta shi yake faɗin wannan magana ne kuma ban taɓa yarda cewa constitutional law zai fi Allah maɗaukakin sarki sanin ya kamata ga halitta ba so ni na yarda maganar Allah ɗin ita ce tabbatacciya ba na wani Allah ba to Allah yana jan kunnenmu ya ce la tattakhizu bitanatan min dunikum kada ku yarda ku riki wasu mutane da za ku rike su masoya amintattu da za ku ba su sirrin ku min dunikum wajenku kar ku riki waɗanda ba musulmi ba da wannan martaba kar ku yarda kai ba ma waɗanda ba musulmi ba hatta munafikai a cikin musulmi in Allah ya bayyanar muku da munafincin munafiki wanda baya san addinin musulunci ya ci gaba zai iya ɗaukar sirrin musulmi ya kai ya yaɗa to wallahi tallahi ku yi hankali da shi don me la yalunakum khabala ba sa takaita ɓarna a kanku waduma anittum kullum burin waɗanda ba musulmi ba da kuma munafikai a cikin musulmi shine ya za su yi musulmi su faɗa cikin wahala ya za su yi musulmi su faɗa cikin musiba ya za su yi musulmi su faɗa cikin jarrabawa na tashin hankali banda wannan ma Allah ya ce kad badatil bagada'u min afwahihim kiyayya ta riga ta bayyana daga bakin waɗanda ba musulmi ba gare ku ku musulmi sun riga sun nuna ba sa son ku sun riga sun nuna ba sa ƙaunar ku sun riga sun nuna ba sa son annabin ku ba sa son ku zauna lafiya ba sa son ku haɗa kai ba sa son ku ci gaba ba sa son ma ku yi da'awa na addinin musulunci to dan me za ku rike su masoya wa ma tufi suduruhum akbar duk abinda kuma suka nuna muku na kiyayya da baki ko abinda suka rubuta a jarida ko abinda suka faɗi ta kafafen yaɗa labarai to kiyayyar da take zuciyarsu kuma ta fi girma wanda duk suke faɗi ɗin wasa ce da kun ga abinda ke ƙoƙon zuciyarsu na kin musulunci da abin ya ba ku tsoro don haka Allah ya ce kar ku rike su masoya kar ku rike su abokanan sirri kar ku ɗauki sirrin rayuwarku ku ba su in kun yi haka nan kai tsaye kun saɓa wa Allah maɗaukakin sarki ne kun saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne kuma ba haka kawai ba za ku faɗa cikin musiba don ku ne ƙarshen abin zai cutar da ku Allah kam in duk duniya ta kafirce ma meye damuwar Allah babu abin da ya cutar da Allah saboda haka Allah mai girma ɗaukaka ya ce kar ku yarda ku yi haka nan don me waɗannan mutane kiyayya ta riga ta bayyana gare ku daga wajensu wa ma tukfi suduruhum akbar kuma abinda suke ɓoyewa a zuciyarsu na kin musulunci da musulmi Allah mai girma ɗaukaka ya ce shi ya fi girma shi ya fi tashin hankali da za ku gani wallahi ba za ku yi bacci ba kar bayyana lakum al-ayati in kuntum
ta'qilun, in dai kuna da hankali Allah madaukakin zarge ce to mun riga mun bayyana muku ayoyi bayyanannu waɗanda suke nuna cewa mutanen nan da ba musulmi ba kar ku yadda ku rike su masoya. Wataran an zo an samu sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, sai aka kawo masa wani bayahude daga Hira, aka ce innahu hafizun zakiyun qatibun fa halla ja'altahu qatiban, sai wannan bayahude dan Hira ne, matashi ne, ka ganshi nan akwai ilimi, akwai kiyaye abubuwa ga ilimin rubutu. Umar, muna baka shawara matsayinka na khalifa, ka dauke shi sakatare mana, ko da sakatare personal sakatarenka. Sai na Umar ya kalli mai magana, sai ya ce wallahu yanhani an zalik innama qala li la tattakhizu bi dhanatan min dunikum la yalunakum khabalan waddu ma anittum. Yace to in kai kaga zaka iya yi saboda zamaninka da ci gabanka na duniya baka tana dokar Ubangiji, to ni Allah ya hana ni, domin Allah ya gaya min wannan. Ya ce kar mu rike su, burinsu shi ne me za su yi su faɗar da ku cikin masiba. To idan aka ɗauko aikin gwamnati wanda ya haɗo musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda duk Allah ya haɗa ka aiki da shi da zuciya ɗaya, sai ka yi aiki da shi, ka yi ƙoƙari ka tsare amana, ka zama mai gaskiya, in yana da haƙƙi ko musulmi ne shi ko ba musulmi ba ne shi, ka ba shi haƙƙinsa. Amma idan ya zama personal issues, abubuwan da suka shafe ka ne, kai kashin kanka, wanda kana iya ɗaukan kowa kamfaninka ne, to wallahi butulci ne wa Ubangiji. Ka kaucewa al'ummar musulmi kana cewa kai ba ka san mu'amala na musulmi. Dan ni na shaji daga bakin manyan mutane, suna cewa ba abin da ke ba su wahala a duniya kamar mu'amala da musulmi, kuma sun musulmi ne. Sun buɗa ma waɗanda ba musulmi ba hanya, waɗanda ba musulmi ba kuma sun fi kowa iya biyayya ma wanda suka ga yana sama da su. Matukar za su amfana da kai, in cewa za ka yi su kwanta ka taka su kamar takalmi, za su kwanta ka taka su. Amma shirin da suke yi shi ne su gina nasu, gobe irinka aka gani kama za a yi a yanka. To Allah ka kare mu. Saboda haka sayyidina Umar an nemi ya ɗauko wannan yaro daga Hira a matsayin sakatare, ya ki yadda. To ni ma ina tare da irin wannan fahimta na sayyidina Umar. Allah mai girma ya ɗaukaka ka sa musulmai su gane, mu san cewa waɗanda ba mu ba ba mu ba ne. In muka kuskura muka ki yadda da wannan umarni na Ubangiji, to ranar da za mu yi nadamar, kuma nadamar ba za ta amfane mu ba. Na'am. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw 'addu 'alaykum al-anamil min al-ghayr قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. الله يتها أنتم أولا سيغا كنن ياكو متانن الأمر أني محمد واندا كثوكر ودى القرآن النن أنك يمكو كوي أنك لي دوات النم متاني أما كما هيدا نظبو كجيبا تهيبونهم كنا سنسو kun ba su damar da baku ba musulmi ɗan uwanku ba, kun dauke su kun sanya su akan makarfafa na harkokinku na arziki, kuna cewa akwai su da biyayya, akwai shi da iya aiki, ya yi karatu a America, ya yi a London, akwai ladabi, duk abin da nake so haka zai. Allah ya ce to wannan ganinka ne, amma Allah mai girma ɗaukaka da ya halicce shi ya san abin da ke zuciyarsa, duk yadda kake son sa dinnan, kuma duk biyayyan nan da yake maka wallahi hibunakum wallahi tallahi baya son ka. Ko akwai wanda zai iya ja da Allah ya ce a kariya Allah yake ni yana so nan, shikenan za a iya samu. Amma kun san daga an faɗi aka an kafirta ko? Allah ya ce wallahi hibunakum ba sa son ku,
duk biyayyar da kake maka da yake maka Allah yayi condemning din abin ya ce baya san ka mu kuma tunda musulmi ne mun yadda da na Allah din wa tu'minuna bil kitabi kulli kuma gashi kuna fadi da baki cewa kuma musulmai ne kun yadda da alqur'ani gaba ɗayan sa to inda gaske kun yadda da alqur'ani wannan ayat daga ina take daga alqur'ani ne wa idza laqukum qalu amanna in sun hadu da ku ce ai muna tare da koran kai dai ai abin da kake mun kai ubana ne kai kazana ne tunda nake a duniya ba wanda ya taɓa abin da kai mun wallahi daga ya samu dama kai zai yanka zai kwantar yanka ƙarya yake maka amma da yake mutanen mu suna da son a ba su girma suna da son a ba su girma kaga abin da suke musu wa idza qalu addu alaikum al'anamin min al-ghais amma daga sun kebe sun yi zamo su ya su ne suna ta cizon yasa suna cewa ai ba shi kawai ba muna nan muna bin sa a hankali ba ai lokaci na nan tafi za mu yi maganinsa ko in dukiyar ka ce ya yashe wani babban mutum a Najeriya yau kamar ya dai rasu ba kamar sati biyu ba don haka karka yi tunanin cewa ustaz ne ya rasu watanni masu dan yawa a baya ya rike babban matsayi in gaya maka ɗauko wani inyamuri ya ba shi amanar kansa ya ba shi dukiyarsa sai ya tura inyamurin wai ya tafi Ghana yana gina masa wani kamfani a can wanda in aka gama ginin kamfanin Afirka ma za ta amfana da shi saboda irin dukiyar da ya tura inyamurin dan yadda kuma dan uwanmu ne dan arewa arewa ma ta gaske ya rike babban mukami malam inyamurin yana ta tafiya yana cewa yana gini a Ghana yana gina masa wannan kamfani mutumin nan ya zo ya yi ritaya ba wai ya mutu ba ya zauna ya ce inyamurin to zo mu je ina son mu je mu ga aikin ne ya ce wani aiki ya ce kamfanin da muke ginawa a wuri kaza da nake tura ka nake baka biliyoyin kuɗi ya ce haba kai kuwa da iliminka da matsayinka da ka kai ƙololuwa a wuri kaza akwai wata takarda rubutacciya da muka taɓa yi da kai akan wannan wallahi tallahi wannan yana daga cikin abin da ya kashe mutum ni kuma lauyar da suka je suka yi ta negotiation aka yi ta yafe masa basa suka wannan mutumin ba aka yi ta roko a yafe masa basa sukan da ake bin sa a yi kokari a samu gidan da family ɗinsa za su zauna a ciki lauyan ne ya zo yake mun wannan abin yana kuka da hawaye yana tambaya ta a Abuja amma bai kamata in ce ga ma'aikatar da ya rike ba don babu kyau amma dai wannan nasin qur'anin ana faɗa sai da tunata wa idza laqukum qalu amanna wa idza qalu addu alaikum al'anamil min al-ghais duk abin da zaka yi da wanda ba musulmi ba baya son ka kul Allah ya ce to wanda ya ji wa'azi a cikin musulmi yayi abin da Allah ya ce to ba inda kafirin zai samu wannan damar a kansa dan shi ya bi dokar Allah to in ko bai samu ba sai dai ya mutu da haushinsa ya za Allah ya ce ka ce da su mutu bi ghaizikum ku mutu da bakin cikin ku da haushin ku mu dai mun riga mun ji mun gane ba za mu taɓa ba ku wannan daman ba in Allah ya yarda amma su masu bayarwa su yi ta bayarwa mu kuma masu wa'azi mu yi ta wa'azi in da rabo za a gane ko inna Allah bima ya'maluna inna Allah alimun bi zati sudur Allah madaukakin sarki yana sane da abin da ke cikin kirazan bayi na'am in tamsasukum hasanatum tasuhum wa in tusibukum sayi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kayduhum shay'a inna Allah bima ya'maluna muhit Allah yace in tamsaskum ay tusibkum ayyuhal mu'minun ya ku mu'minai duk lokacin da wani alheri ya shafe ku shine hasanatun duk lokacin da wani alheri ya same ku
ko sun zo an ce ka zamo kaza shine farkon wanda ya zo gidanka ya taya ka murna abin da ke zuciyarsa daban ne tasu'uhum lokacin bakin ciki yake ji ina tunawa muna gida muna yara lokacin da aka yi juyin mulki wa ina jin Shehu Shagari da aka yi juyin mulki wa Shehu Shagari wajen magariba tunda muna kauye a rediyo zamuji ana ta watsa ana broadcasting yadda aka yi juyin mulki wa Shehu Shagari akwai wani dan sanda kabilan Tarok ne Yargam kenan to kun san Yargam suna cikin soja tewa a lokacin so a sai su sun riga sun san an shirya juyin mulkin kuma abinda suke zato za a ba da shugaban kasa ne kowane mil dogon yaro kun san cikinsu ne kowa Democrat Valley kun san cikinsu ne kowa Jarmiya Hussaini kun san cikinsu ne da wasu dai to wannan dan sanda inspector ne a wannan lokaci mu muna yara gaskiya sai ya zo rediyon da ke gidanmu irin JVC din nan ne mun buɗe muna ji ana ta abubuwa kafin a sanar da shugaban kasa da aka sanar da shugaban kasa an commander in chief sai aka ce major general Muhammadu Buhari a wurin dan sandan ne ya faɗi a wurin ya faɗi saboda su da yawa abin da ya plan sai sun yi wannan to don haka inda kake tsamanin mutanen nan akan kinmu fa abin ya wuce hakan mu ne kawai ba mu da ganewa ai baka taban taba ganin al'umma da take da wahalar sha'ani kan musulmi ba sai ka fi amincewa makiyinka akan masoyinka to shi yasa Allah ya ce daga wani alheri ya same ku tasu'uhum wallahi bakin ciki suke ji ko kun yi nasara ko kun samu aiki ko an gama karatu ko an yi kasuwanci ko an ga ka sai mota ko an ga ka mallaki gida ko an ganka cikin lafiya kafiri baya jin daɗi yana bakin ciki dan me wa in tusikun sayyi'atun kuma idan wani abu na bakin ciki ya same ku wani abu mummuna ya same ku habba yabrahu biha shi zai fara zuwa gidanka yana kuka amma yan bata murna yake yi yana murna a zuciyarsa to ya zamu ya Allah Allah ya ce wa in tasbiru in mun yi hakuri ala azahum akan cutar wannan nasu wakila in tasbiru ala da'ati Allah ko kuma in mun yi hakuri akan biyayya wa ubangiji wa ma yanalukum fiha min shiddatin da abinda duk zai same mu a cikin biyayya ga ubangiji na tsanani ko da ba maso watattako muka ji tsoron saba wa umarnin ubangijinmu muka kuma kiyaye abin da Allah madaukakin sarki ya hana mu watatawakkalu alaihi muka yi dogaro ga ubangiji la yadurrukum kaiduhum shay'a to makircin kafirai ba zai cutar da ku komai ba ai adawatuhum kiyayyasu wa makarihin da makircin su shay'an ba ya cutar da ku komai li annakum fi inayatillahi dan ko tunda kun bi dokar ubangiji to kuna cikin tsaron Allah kuna cikin kariyar Allah Allah madaukakin sarki zai ba ku kariya inna allaha bima ya'maluna muhit hakika ilimin ubangiji ya kewaye duk abin da kafirai ke aikatawa to ya fi ka sanin su shi yasa yace ba sa san mu ko ka yadda ko kar ka yadda wani yake cewa a ba shekaran mu nawa mun bi shekara 40 muna tare da wannan arnan yana da gaskiya a Benwester kenan an je ana masa magana ya ce kai ku kyale ni wannan mutum ɗaki na zai shiga da nake bacci ni ma zan shiga nashi mutum ne yana da gaskiya ba duk musulmi zan yadda da shi kamar yadda na yadda da wannan ba haka ya faɗa ba Allah mai iko da aka zo aka kama rigima irin rigingimin nan da aka yi a bayan kabilanci wannan din ne ya zo ya ce masa wani ni ne ka san dai tsakaninmu da kai akwai amana ya ce ce to buɗe mun koba in ɗauke ka in gudu da kai in ɓoye ka saboda irin wannan yaddan da ya yi masa ɗin sai kawai ya buɗe masa kofa yana buɗe kofa kawai da ya shiga da ya kama nan sai fito da shi sai mika shi wa yara ce ku yanka shi to me abin mamaki a ciki Qur'ani bai faɗa ba so musulmi wani irin mutum ne wannan abin ba cewa nake kai faɗa da wanda ba musulmi ba amma dai ka sani duk inda ta ɓaci
to dan uwanka musulmin nan shine Allah ya ce kai mu'amala da shi na kud da kud su kuma wadanda ba musulmi ba Allah ya ba mu iko mu yi mu'amala da su ay la yahkumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim ko saboda haka akwai mu'amala da zamu yi da su daidai nasu su ma haka suke yi da mu to Allah ka ba mu ikon kiyaye ba na'am وإن غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم bayan an mana jan kunne mu kiyaye abokanan gaba mu kiyaye addini sannan kuma suna haya kan mu a bayyane da boye kuma jagororin addini na farko ba su kwanta sun yi bacci ba in aka tashi aka takali addini zai ce a asu addini ya yi musu rayuwarsu addini ya yi musu matansu addini ya yi musu ƴaƴansu addini ya yi musu dukiyarsu addini ya yi musu mulkinsu addini ya yi musu jami'iyarsu ta siyasa su addini ne kan gaba shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da kafirai suka koro shi daga makka Allah ya bashi umarni ka bar makkan ka koma madina da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma madina kafirai ba su hakura ba suka ce nan ma sai sun bi sun halaka shi kai ma haka ne wallahi in sun samu dama haka suke so a kanka to da suka zo har madina Allah ya ce to yaki ya zama dole bari mu fita da sunan Allah mu kare kanmu to fitan ne Allah yake ba mu labari Allah ya ce wa iz gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital a lokacin da ka fita daga dakin iyalinka kaga kenan shekaran jiya mun yi wata magana akan ahal muka ce matan mutun tana cikin ahalinsa ko ba kamar yadda ƴan shi ake kokarin cire Aisha da Hafsa ba so da ma ba addini suka gane ba kuma ba addini suke so ba kuma ba Allah suke so da manzansa ba to wannan ayar ittifakin malaman tafsiri gadauta min ahalika annabi ya yi sammako ne daga dakin Aisha matarsa ta kuma Allah ya kira ta ahalika aka danganta ta gare shi kai tsaye to bawul mu'minina maqa'ida lil qital ya fita daga dakin Aisha ya je yana tsaye da mu'minai a guraren da zasu tsaya dan fuskantar kafirai da yaki wallahu samiyun alim Allah mai jin ne kuma Allah masani ne jumhurin masu fassara sun ce inna hadha kana fi yawmi uhud wannan ya kasance a ranar yakin uhud ne wa huwa qawlu abdurrahman ibn auf wa ibn mas'ud wa ibn abbas haka abdurrahman bin auf da dan mas'ud da dan abbas ya fadi suka fadi amma hasan da mujahid da muqatil so kuma sun ce a yawmu ahzab ne wato yawmul ahzab ne ba yawmu uhudin bane sannan kuma an samu daga hasan al-basri shi kuma yana cewa a yawmu badarin ne to amma imamu jarir al-tabari a tafsirin sa sai yace wal asaqqu annahu yawmu uhudin mafi ingancin magana wannan aya tana magana ne lokacin da annabi ya fita daga dakin Aisha ranan Uhud ne saboda gaban ayan Allah ya ce in ishamat da'ifatan minkum an tafshala ittifakin malaman tafsiri kuma musulmi ba su samu wannan matsalar ba sai a yakin Uhud to dan haka kenan annabi ya fita ne ranan da sassafe daga dakin Aisha ranan yakin Uhud famasha ala rijlaihi ila uhudin yataka da kafansa har yaje uhud faja ala yasifu ashabahu lil qital yarika jera sahabbansa yana jera su sahu sahu yace dole zamu yaki da kafirai a wannan lokaci saboda me malaman tafsiri sun ce innal mushrikina nazalu bi uhudin yawmal arba'i kafirai suka zo har Uhud suka tashi fa suka bi annabi kun san dai tsakanin Uhud da Madina ba nisa duk wanda ya ji aikin haji ya san haka to suka zo har Uhud ranar Laraba suka zo suka taru anan suka ce za su farwa manzon Allah
to malam mutumin da yazo Uhud yanzu kamar mu ne muna nan agege a ce babu gare sai agegen nan sai aka ce mutane sun taso gaban ibadan yanzu sun zo bega to me rage ai sun shigo gida to shikenan sun zo tun ranar Laraba falamma sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi nuzulihim da manzon Allah ya ji labarin cewa sun fazo kuma da shirin yaki istashara ashabahu wada Abdullah ibn Ubay ibn Salul yayi ne misa abansa shawara kai ciki har da munafikai ya kira Abdullah ibn Ubay ibn Salul ya nemi shawaran sa walam yada'ahu qattu qablaha bai taba kiran sa ya nemi shawaran sa ba kafin wannan fa kala Abdullah ibn Ubay sai Abdullah dan Ubay ya ce wa aktharul ansar da mafi yawancin yan wato ansar mutanen Madina sai shawaran sa ya zo guda suka ce ya Rasulullah ya makin Allah akin bil Madina wala takhruj ilayhi kawai mu zauna a cikin garin Madina kar mu fita mu je Uhud mu zauna a cikin garin Madina tunda dai suna Uhud suna can mu ko muna Madina fa wallahi ma kharajna minha illa ila aduwin qadu illa usiba minna domin ba mu taba fita daga garin Madina mun je inda makiya suke ba sai sun yi galba akan mu wala dakala alaina illa asabna min mu kuma ba su taba shigowa Madina su same mu da yake fa sai mun yi galba akan su fa kaifa wa anta fina balle ma yanzu da kake cikin mu ya manzon Allah a dama urumin Madina ta sa duk wanda ya shigo mu da yake muna galba akan sa wanda muka fita muka bin shi yake a waje yana galba akan mu to lokacin baka nan ma alfarman Madina muna galba akan sa balle kuma yanzu da kake cikin mu saboda haka ya manzon Allah muna ganin kai hakuri mu jira waɗannan mutane in sun shigo garin nan suka same mu duk abin da za a yi za a yi fada'un ya rasulullah kyale su a can din su zauna Uhud fa in akamu akamu bi sharri majlisin in sun ci gaba da zama a Uhud kowane irin guzurin abinci suka yi ai zai kare ko tunda ba garin su bane ba gidan su bane sanyi da shauran wahalalu za su dame su za su yi kokari da kansa su nemi hanyar da za su koma kan guzurin su ya kare wa in dakalu katalakum ar-rijal in kuma suka yi taurin kai suka shigo cikin Madina kaga maza din nan sai mu yake su fuska da fuska gaba da gaba wa ramahum an-nisa was-sibyan bil hijara min fawqihim sai kuma yara kuma daga can zama su rika jifan su da duwatsu maza na kashe su mata na jifan su saboda haka manzon Allah mu shawarar mu shine ka bari bala mu fita ba har sai in sun shigo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan shawara sai dai kuma wasu cikin sahabbai da basu samu zuwa yakin Badar ba suna kuma burin shahada suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu shawaran mu tunda kaga sun taso daga nesa har suka zo nan to abin kunya ne ma mu kyale su mu ce wai sai sun shigo cikin gari mu kawai muna fata ka taimaka mana mu fita mu je mu tare su kawai a yi ta takare shine fa kala rijalun min almuslimin mimman fatahum yawm badr yawm badr wasu mazaje cikin musulmi da ba su samu zuwa yakin Badar ba kuma wa akramakum Allahu bi shahadati yawmi Uhud kuma Allah yana nufin ya azurta su da yin shahada a wannan yakin na Uhud sai suka ce manzo Allah ukhruj bina ila a'da'ina manzo Allah muna roƙonka ka jagorance mu fita mu jam samu makiyan mu mu taro su a bayan gari walam yazalu bi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min habbihim al-liqa basu gushe ba suna ta roƙon annabi a fita a je a tinkari kafirin nan saboda suna burin su ga sun sadu da kafirai an gwabza yaki wanda kwanan sa ya kare yayi shahada in kuma Allah ya ba su nasara su nuna wa kafirai kaskancin su to manzo Allah sai shawarwari suka yi masa yawa da shawarwari suka yi masa yawa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to yanzu ya kuke so in yi wasu sun ce kar a fita wasu sun ce a fita fa kalu ya rasulullah isna'a ma shi'ita suka ce to manzon Allah ai kai ne shugaba shawara ce muka bada wanda duk ya maka a zuciya ka dauka in ka zabi mu fita a shirye muke mu fita in kuma ka zabi mu zauna a shirye muke mu zauna
shikenan wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yanbaghi li nabiyyin an yalbisa la'amatahu fa yada'aha hatta yuqatila. Annan Allah ya sanya kayan yaki kawai, yana shigowa sai ya fito. Ana fitowa da yaga an ga yayi shirin yaki, suka ce to yaki ya taso. Sai ya ce musu baya halatta ga manzo ga annabi cikin annabawan Allah ya sanya wannan shirin yakin ya sake cirewa ba tare da yayi yaki ba. Dan haka kenan ya yanke shawara za a taro su a bayan gari. وَكَانَ قَدْ قَامَ الْمُشْرِكُونَ بِأُحُدٍ يَوْمَ الْأَرْبَعِينَ كُمَا كُنْ جِدَي كَافِرَيْ سُنَا أُحُدٍ رَانَ اللَّارَبَا كُو سُكَ چِكَ بَدَ دَمَا حَرَانَ الْحَمِيسِ كَاگَ دَگَ سُكَ سِكِي كُمَا كُو دُوبَ دَگَ إِنْدَ سُكَ تَاسُوفَ بُولِن سُكَ وَمُسْلِنْ چِنِي دَا سُكَ رِي سُكَ شِي مَنْ ذَا اللَّه سُكَ شِي مَسِ إِيمَانِ تو دا هكا أنتي جدا جسن تاسو دا أمريكا سن جي إراك وني با كون أبني in sun taso daga America sun je Libya wani ba kon abu ne, in sun taso daga America sun je Sudan wani ba kon abu ne, tafiyan jirgi da tafiyar kafa a lokacin can ko tafiyar rakumi a lokacin can daga Madina zuwa Makka kana tsammanin mai jirgi ba sai ya je sauko ya dawo ba? Saboda haka wa karaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmal juma'a, sai manzon Allah ya fita ranar juma'a. Kun ga bayan kwanan su biyu kenan a can بعد ما صلى بأصحابه الجمعة بين صلى الجمعة على صحابنسا وكان قد مات في ذلك اليوم رجل من الأنصار أكون متين cikin ƴan Madina da ya rasu a wannan rana. Fasalla alaihi, ya masa sallar gawa. Summa kharaja alaihim, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya tinkaro kafirai din nan. Fa asbaha bi sha'bi, ya je wayi gari a wani wuri da ake kira sha'b ko kuma shi'ab min uhudin, kusa da uhud, yawmas sabt, ranar asabar. لنسبه من شوال الوقتين انا تذكر وتن شوال سنه 3 من الهجره بين النبي هي هجره daga makka ya kuma madina shekara 3. To shine Allah yake ba mu labari, yake cewa wa idka dauta min ahlik tubawi almu'minina maqa'ida lilqital wallahu samiun alim. Hakika Allah masani ne kuma Allah wato mai ilimi ne kuma masani ne, mai ji ne kuma masani ne ga duk abin da kuka faɗa, shawarorin da kuka ba wa annabi da kyakkyawan manufa'a, da waɗanda suka ba da annabi shawara irin su Abdullah ibn Ubay ibn Salul don ya zamo kaidi ga musulunci, duka Allah ya ji kuma ya sani. To yanzu an fito za a yi yaki, yaki ya fito gadan-gadan. A sai kenan in kuka kalli tarihi, ba inda musulmi suka tsangwami kafirai, sai dai kafirai su tsangwami musulmi. Jama'a kun kore shi a Makka, mahaifarsa ce fa ba shi da hurriya kenan, ya bar garin Makka ya zo Madina, mutanen Madina sun karbe shi. Sannan kuma ku taso daga wurare daban-daban ku zo ku bi shi Madina, sai kun kashe shi? Waye mai neman fitina kenan? Saboda haka ta Allah ya isan mana waɗannan sharri, kuma Allah ka wayar da kanmu mu gane. To Allah ya ce a gaba, إِلَّهَمَّ الطَّائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَنْ تَفْشَلَا وَاللَّهُ وَلِيُّهُمَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. Allah ya ce إِلَّهَمَّ الطَّائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَنْ تَفْشَلَا, wato yadda abin ya faru, kafirai da suka zo ya kan annabi su 3000 ne a wata ruwaya da 13. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma gaba ɗayan rundunar nasa ta musulmi mutum 900 ne a wata ruwaya da 5 ko da nawa ne. Shi kenan kaga waɗancan sun ninka musulmi 3 ko? To sai manzo Allah ya fita, da ya fita ya ce to za a je a yi yaki. Iz amma ta'ifatani minkum an tafshala, sai ga wasu ɓangare guda 2 wanda su dinnan fiffiken yakin ne, sai kawai suka fara jin tsoro, ta jibana suka tsorata, wata kufa suka yi rauni anil kitali, suka gaba za su iya yakin ba. Su ne suwa wadai fatani banu salma min al-kazaraji wa banu harisa min al-aus. Hadisi ya zo a cikin Buhari da Muslim da ya tabbatar da wannan. Waɗannan ɓangare biyu, banu salma ne daga kabilan kazaraj, da kuma banu wato harisa daga kabilan aus, wanda suka yi sama da shekaru suna yakin nan da a jahiliya, yanzu kuma ga yakin da za a samu aljanna sun tsorata.
to amma su jin tsoron su jarrabawa ce kawai ba wai munafinci bane ba rashin imani bane dan haka kana janaha al-askari waɗannan bangarorin biyu kuma sune fiffiken yake din wazalika anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja ila uhud ma alfin rajulin manzo Allah ya tazo yakin uhud da mutun dubu ne wakila fi 950 ko kuma mutun 950 wa kana al-mushrikuna 3000 mushrikai kuma wajen mutun dubu uku ne falamma balagu shawdain khazala abdullah ibn ubay bisulusai annas lokacin da aka je za a tinkari juna abdullah ibn ubay ibn salul dinna da annabi ya nemi shawararsa sai kawai ya yaudari mutum wato ɗaya cikin ukun mayakan manzon Allah sai suka janye suka ce su ba za su yaƙi ba to wanda yake da mutum 900 an da bi 1/3 of 900 kun ga saura nawa saura 600 su kuma kafirai suna nan 3000 and some plus suna nan 3000 da wani abu wakala abdullahi ibn ubay ibn salul sai yake cewa alama naqtulu anfusana wa auladana fa natabi'u abu jabir as-salmi dan menene zamu yadda mu kashe kanmu da ƴaƴanmu dan me zamu kashe matanmu mu ba zamu bi shi ba sai suka juya bayan mutanen abdullahi ibn ubay ibn salul sun janye an bar annabi da mutum 600 zai tinkari kafirai 3000 a cikin wannan jarabawan kuma sai gashi banu harisa da kuma banu salma su ma suka tsorata kuma za su janye cikin mutum 600 fa da suka rage wa manzon Allah sai gashi banu harisa da banu salma su ma suka tsorata za su janye Allah madaukakin sarki sai ya ce wallahi waliyuhuma Allah ne majibincin su sai Allah ya ba su nutsuwa sai Allah ya ba su sibati ba su janye ba to da su ma sun janye cikin raguwan 600 saura nawa kenan kuma sana da mabiya da yawa to sai Allah madaukakin sarki ya ce to Allah shine majibincin su wa ala llahi ga Allah shi kadai ne falyatawakkalul mu'minun wadanda suka yi imani su dogara da Allah kada su ji tsoro Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fito da hadisi daga Imam Jabir daga Jabir bin Abdullah kala yace nazalat fina iz hammat taifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma yace mu ne kabilan Aws da Khazraj muka ji tsoro zamu tanye daga bayan manzon Allah a yakin Uhud Allah sai yace shine majibincin mu kala sai shi Jabir yace ai kun ga kaman suka ce a ce kaje zaka gudu a yaki ko sai yace amma nahnu ta'ifatan banu Harisa wa banu Salma wama yasurruni annaha lam tanzal liqaulillah wallahu waliyuhuma yace ba abin da yake mun farin ciki kamar da a ce wannan aya bata sauko ba da Allah bai bayyana da cewa shine majibincin mu ba da bai ce shine waliyin mu ba duk da tsoro muka ji amma kuma Allah ya daukaka darajar mu a cikin wannan aya din wa bi istibsharin bima hasala lahum min ash-sharaf al-azim domin an yi musu albishir ne da daraja da suka samu madaukaki Allah ya ce shine majibincin su na'am ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون to bayan Allah ya gaya mana yace musu kutuna wala kan nasarakum Allah bi badar in yanzu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya janye mutane kuna 600 suna 3000 kun ga sun ninka ku kenan 5 times your number ko to kar ku damu 20% of their abin nan ku kuke amma ba komai Allah zai taimake ku don me bayo ya fara taimakon ku ba wala kan nasarakum Allah bi badarin hakika Allah madaukakin sarki ya taimake ku a badar badar wani gari ne wani wuri ne tsakanin Madina da Makka wasu sun ce a wata rijiya ce ake kira badar wasu suka ce a wanda ya tona rijiyar ne sunansa badar sai sunan ya bi wannan guri wa antum azilla lokacin ba ku da yawa lokacin ba ku da karfi lokacin ba ku da kayan yaki abubuwan kuma na hawa gaba ɗaya guda goma ne a wannan yaki din yawancin ku a kafa kuke tafiya wani ma bai da takobi a hannunsa wani bai da mashi a hannunsa wani ko sandar ma bai da mai kyau saboda haka kafirai lokacin suna ganin kawai nama ne za su ci babu abun da zai faru amma Allah madaukakin sarki ya taimake ku a yakin badar da wannan rashin yawan naku da wannan rashin kayan fadan naku sai gashi
an zo an gwabza yaki a gazwatu badarin sai da musulmi suka kashe kafirai 70 suka kame bayi 70 cikin kafirai in manna Allah zai wannan saboda haka makami yana da kyau a neme shi amma duk lokacin da mutun ya dogara da makaminsa to in Allah ya bashi da makamin da shi da makamin duk za a hada ko ne amma dai kuma idan suka taimaka muku kuka yi tunanin karfin mala'ikun ne ya ba ku nasara Allah din ya bar ku ba za ku yi nasara balle wani fatakullaha ya Allah Allah yace ku ji tsoron Allah haka ne ku la'allakum tashkuru la'allakum tashkuru da wannan za ku zama masu gode wa ubangiji yadda Allah madaukakin sarki ya taimaka muku a yakin badar din nan to a shirye yake kuma ya taimaka muku a koda yaushe matukar dai kuka ji tsoron sa Allah yace إن تقولوا للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين الله يجي إن تقولوا للمؤمنين ألوك تندي كاكي قيامة سيئماني كالكو جدو لنكافري alam yakfiya alan yakfiyakum shin bazai wadace ku ba bazai ishe ku ba an yumidda kum rabbukum bi 3000 ubangijin ku ya karfafe ku ya taimake ku ya ba ku nasara da turo muku 3000 min al malaika ya ba ku malaiku guda 3000 munzilina su sauko su zo su taimaka muku akan kafirai in kafirai suna tunanin su 3000 ne ko 500 ne to za a ba ku malaiku 3000 malaika ɗaya yayi sai ya gama da duniya amma dan Allah ya nuna maka shi wadatacce ne babu manaji a wajen ubangiji sai ya ce in na tashi tura malaikun ma sai in tura muku malaiku guda 3000 munzilina suna sauka su zo su taimaka muku to jama'a shin malaiku sun sauko a yakin Uhud ko a yakin Badar ko a yakin Hunay suka taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ko ba su sauko ba to malamai sun yi ta sabani nasu na malamai na ilimi daga cikin irin sabanin da malaman tafsiri suka yi suka ce wato anna hadhal wa'd bi inzal al malaika hal hasala yawm badr aw yawm uhud aw ala kaulaini ahaduhuma annahu kana yawm badr suka ce shin wannan taimako da Allah yace zai saukar na malaiku a yakin badar ko uhud to wanne ne ya tabbata ne wasu malamai suka ce an saukar da malaiku yakin badar kala katada kana hadha yawm badrin amadahum Allahu bi alf min al malaika a yakin badar Allah ya taimaki musulmi da malaiku guda 3000 kama kala in tastaghisu istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alf min al malaikati murdifina a cikin sura ta 7 suratul anfal Allah yace in kun nemi taimakon ubangijinku Allah yace zai ansa muku zai taimaka muku da malaiku 3000 su sauko gaba daya a jere da juna wasaru 3000 daga karshe Allah ya kara su zuwa 3000 summa saru 5000 sai aka sake kara su zuwa 5000 kama zikira ha kuna kamar yadda yake a cikin wannan sura dan haka Allah yace bala'i Allah zai taimake ku in tasbiru in kuka yi hakuri watattaku bala in tasbiru watattaku wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين الله yace bala i Allah yana da iko ya taimaka muku ya ba ku wannan karfi na mala'iku kuma ya ba ku galba akan abokan gabanku amma da sharadi sharadin kuma shine me in tasbiru in kun yi hakuri kun ga abin da muka rasa kenan yanzu musulmi mun rasa hakuri a cikin rayuwarmu malamai ba mu da hakuri mu almajiran ba mu da hakuri sun malaman namu ba su da hakuri sarakunan mu ba hakuri attajiran mu ba hakuri yan siyasan mu ba hakuri talakawan mu ba hakuri mu mazan ba mu da hakuri matan namu ba su da hakuri iyayen ba mu da hakuri ƴaƴan ma ba hakuri rashin hakuri ya gama da mu rashin hakurin nan akan komai to kuma sharadin shine in tasbiru in kun yi hakuri watattaku kuka ji tsoron Allah
وياتيكم من فورهم هذا ان زك تورو مكو جماعسو زو سو ياكيكو يمدكم ربكم بكمسات الاف تو اوبنجينكو ياي مكو الكوري زي قرففيكو ده ملائكو 2500 من الملائكه انا ملائكو تو ده الله يفدي هكنان فصبروا يوم بدر صحابي سكاي نضرا سكاي حقوري ا ياكين بدر واتكوا سكا ج دوران الله ا ياكين بدر فامدهم الله بكمسات الاف سي الله يتمكيه سو ده ملائكو 2500 كما وعد كما يد الكوري amma wa kala ibnu abbas lam tuqatil malaika bi ma'rakatin illa yawm badr abdullahi dan abba yana cewa malaiku ba su fito sun yaki su taimaka wa musulmi gadan gadan su yaki kafirai ba sai aikin badar wa bi ma su wa zalika yashhaduna alqital amma duk yakin da ba na badar ba sai dai su halarci yakin suna ganin abin da ake wala yuqatiluna ba za su yakin ba inma yakununa adadan aw madadan sai dai su zama karin yawa ko kuma karin karfi ga musulmi amma ba za su yakin ba وقال الحسن حسن ينات هؤلاء الخمسة آلاف ردعا للمؤمنين إلى يوم القيامة ودن ملائكو قد دبو بير زاز زمو كرب فاواني مؤمنين هدانا تاشن القيامة متقدم كذا مودا حقولي تو إن شاء الله تعالى مكجد وران الله زاز تقبض تيم كامنا زاز تقبض وام كرفي هدانا تاشن القيامة saboda haka ɗan uwa musulmi musulmi ɗan gata ne in sun bi dokar Allah yazo a cikin sahihul buhari hadisin abdullahi dan abbas anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yawm badr manzon Allah da kansa yana cewa a yakin badar hada jibril akizin birasi farsihi alaihi adatul harb ga malaika jibril nan ya rike kan ainihin dokin sa da shirin yaki saboda haka kenan sai ya sauko a yakin badar din bayan shi ma wasu mala'ikun sun sauko da yawa sannan kuma Sa'd ibn Abi Waqqas yana cewa ra'aytu an yamini rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shimalihi yawm uhudin rajulaini kun san ayakin uhud sai da musulmi suka gudu suka bar annabi zamu ji kissan tana nan gaba sai da annabi ya rika cewa halumma ilayya ibadallah ana muhammad rasulullah jama'a ku zo gare ni nine muhammad manzon Allah shedan yana yawo yana kururuwa yana cewa kutila muhammadun an kashe muhammad magana ta kare kawai sahabbai suka tsorata dewa suka juya suka gudu aka kakkashe musulmi akwai asbab din da ya haifar da haka nan zamu zo gare shi a tafsiri to amma Sa'd ibn Abi Waqqas sai yake cewa ra'aytu an yamini rasulillah wa an shimalihi yawm uhudin rajulaini alayhi ma thiyabu bidin yaktatilani an huka ashaddil qital naga wasu mutum biyu inji Sa'd ibn Abi Waqqas wani a gefen annabi wani a gefen annabi na dama wani a gefen hagu sun sanya wasu fararen tufafi suna wani irin yaki na kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin yakin da ban taba ganin irin sa a duniya ba ban san waɗannan mutane ba wala ba'd tunda suka zo suka wuce ban sake ganin ƙwararren mai yaki irin wannan ba sai ya ce ya ne jibrilu wa mika'il ya ce mala'ika jibril ne da mala'ika mika'il saboda lokacin musulmi duk sun gudu istasuduna wala taluna ala ahadin war rasul ya da'ukum fi ukrakum fa asabakum me gammun bi gammin zamu je ga wannan aya din to sai Allah ya turo mala'iku suka zo suka kare manzon Allah ai a wannan yakin ne har suka kariya manzon Allah hakuri suka yi masa rauni a kafa suka masa rauni a haba sai Allah ya turo mala'iku a wannan yakin ne Mus'ab bin Umar ya yi shahada so a sai kenan in da gaske aljanna muke nema aiki ne a gaban mu ba kadan ba mu so juna mu yi hakuri da juna mu kyautata mu'amala kananan matsaloli na sabani ko a zamanin Abubakar da Umar ma a gaban manzon Allah sun yi bai raba su ba to kar ya raba mu don girman Allah duk wanda ya samu dama ya taimaki musulmi dan uwansa duk ma'aikacin da ya samu dama ya taimaki musulmi dan uwansa ban kuma ce karka ba mu wanda ba musulmi ba haƙƙin sa ba amma opportunity da kake da shi alfarmar da kake da ita wanda zaka iya taimako ya taimakon mu musulmi mana laifi ne shi ma Kirista in ya samu wannan alfarmar ya taimaki nashi aiki kuma na ka'ida wanda doka ta ce to musulmi in ya cancanta a bashi Kirista in ya cancanta a bashi amma mu na mu ba sa mana alfarma ka kalli wannan gwamnatin na Buhari in kace zaka kirga manya manyan kujeru da aka ba musulmi mu ba mu ce ku yi san kai
ku hana kristoci daman su ba ku ba su daman su amma duk wanda ya zama babba wallahi yana da wata alfarma ta kashin kansa da yake iya yi ma wanda yake so kuma in yayi wannan bai saba wa doka ba cikin su ba mai taimakon kowa wannan shine addini wannan zai sa talakawa su ji dadin siyasa nan gaba kuna tamanin idan aka ci gaba da irin wannan mutane za su sake sadaukar da rayukan su to Allah ya sauke Allah ya kare mu na'am wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bi wa man nasru illa min 'indillahi al-'azizil hakim Allah yace wa ma ja'alahu Allah bai sanya wannan taimako da yace zai yi wa mu'minai ba ko illa bushra walitatma'inna qulubuhi qulubukum ko wa Allah yace sai dai ya zama albishir walitatma'inna qulubukum bi wato kuma zukatar ku sinatsu shi yasa Allah ya muku wannan albishir din zai ba ku a kowane lokaci amma ku sani in an ba mu mala'iku 100,000 ma nasara ba a hannunsu take ba kun gane ko in an ba mu mala'iku adadin mutanen duniya kafirai kowane mala'ika ɗaya da kafiri ɗaya nasara ba a hannun mala'ikun take ba wa man nasaru illa min indillahi al-azizil hakim nasara tana hannun Allah ne wanda shine kadai mabuwaye shine kadai mai hikima ina ganin lokaci yayi ko li yaqta an tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu khaibi Allah yace ya ba mu wannan taimakon ne li yaqta tarafan min alladhina kafaru dan Allah madaukakin sarki ya yanke wato wani yanki na waɗanda suka kafirta ya halakar da su aw yakbitahum duka ɗaya ne ko kuma ya halakar da su wa yanqalibu mai kha'ibin sai su koma suna kaskantattu suna marasa rabo suna lalatattu domin sun yi faɗa da addinin Allah saboda haka ƴan uwa musulmi kun ga an fara ba mu labarin wato mubaraza fitowa na fito na fito tsakanin musulmi da kafirai in Allah ya ba mu iko gobe za mu zo mu dora za ku ji yadda sahabbai suka sadaukar da rai a gazwatu Uhud da yadda suka yi shahada da kuma irin shirin da kafirai suka yi da burin su na da sun kace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wahalar da annabi ya sha a yakin Uhud sai da yin kurin hawa kan wani dutse ya kasa hawa ya dawo ya fadi dan taimakawa addinin musulunci to saboda haka ƴan uwa musulmi mu tsaya mu taimaki addini musamman ina kira ga ma'aikata da attajirai wallahi tallahi Allah zai tambaye ku mu iya abin da za mu yi mu faɗi ne kawai in kun ga dama ku bi in kun ga dama kar ku bi ko mai wahala ko mai daɗi wallahi ba wanda zai mutu sai kwanansa ya kare haka ne to amma in ba ku yi ba akwai tambaya kuma wallahi Allah zai tambaye ku ko ku yadda ko kar ku yadda to abin da muka yi kuskure a wannan karatu Allah ka gafarta mana abin da muka dace kuma Allah ka karɓa mana Allah ka ji kan shugaba Hashimu Allah ka yafe masa kurakuransa Allah ka masa rahama Allah ka jibince al'amarinsa bayansa sauran musulmi duka waɗanda suka koma gare ka ya ubangiji ka gafarta musu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah mun saurari tafsirin alqur'ani mai girma daga shugaban majalisar malamai ta wannan jiha mai albarka Sheikh Talatu Abubakar Abdullah muna addu'a Allah ya saka masa alkhairi mu kuma da muka saurara Allah ka bamu ladan wannan sauraro da muka yi Allah muna roƙonka Allah ka gafarta wa iyayenmu muna addu'a ga masu wannan kungiya Sheikh Salih Idris bin Zakariya Allah ka mai gafara tare da malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi Allah ya gafarta musu Allah muna roƙonka ya goran mu shugaban malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingiri Allah ya dukin sarki ga kalafish tare da dukkanin mataimakan sa bangaren wato shugabannin malamai gudanarwa agaji muna addu'a Allah ya taimake musu gaba daya Allah muna roƙonka yadda muka haɗu a nan kwata mu insha Allah kai muna magani bukatar shi muna alkhairi Allah ka biya muna Allah muna addu'a kamar yadda malam ya fara gabatarwa ga shugaba Hashimu da Allah ya karɓi rayuwar shi muna addu'a Allah ya gafarta masa kuma ina mu ya zo Allah ya sa mu cika da imani amin
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.